cikin mata sun shaida batun hankali da ra'ayi na ɗaya da naki ya zamo mai ruwakin da dai zuciya ta kince take ambato so da gaskiya a yanayin jiki ana ya ganewa wasu tambaya suke tsayi rabo ina ya iskewa gazawa za na nuna ta ganin ta za ku shaidar ta kada mace ce cikin mata ku shaida mutum ba abin da zana so a raina ba muke masoyiya ganin fuskaki ne kadai yake sani na yi dariya oh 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 na yi tsar soyayya tunda na samu zaɓin da take raina don ita ta daban take ana ba da kyauta ta komai amma wanda su